kana social media in kana social media ka ga dagiya kana abun kirki da abin da ya zama cewa ba koyaushe ne za ka yi lafiya ba kuma ba koyaushe ne kake lafiya kalau ba. Yau da gobe sai Allah, idan wata na kai ne wata rana ba kai ba ne. Kar al'umma ku zo wawaye ku ta shirme a TikTok, wata rana za ka iya samun da matsala. Idan ta faru da kai sai a jajirce a kanka, amma yadda ka ɗauki kanka haka al'umma za su ɗauke ka a TikTok. Duk da dai ku 'yan TikTok ko kuma in ce 'yan social media, Instagram, masu TikTok, masu Facebook, masu Twitter, duk dai all people wanda ya zama cewa suna social media, mafi yawancinku akwai wanda yan abu ya faru da shi sai a ɗauke kai. Yawwa an gaba da himma, a kansa. Yanzu akwai CP yana nan yana da ƙoƙarin shi ma jajircewa ta abin da ya kamata, sannan kuma ga profesa na yana ƙoƙari shi ma abubuwan da ya kamata. Yawwa wani lokacin wani abu ya faru da mutum sai ga mutane sun ɗauke kai. Yawwa duk kowa da kowa, duk mutumin da yake abin da ya kamata a TikTok ko kuma any social media, in dai kana yi kuma kana abin da ya kamata kuma baka abin da ya kamata, duk al'umma sun sani. To ya kamata idan abu ya faru da mutum, mu ma yanda yake jajircewa mu ma mu fito mu jajirce. Yawwa kwato mai haƙinsa. Yawwa ina nan ina ƙara faɗa, profesan mu Allah karka ba wani ikon ya zalunce shi. Allah karka ba ikon wani ya zalunce shi. Duk wanda zai zalunce shi sai Allah ya saka mai. Mu kuma muna nan muna addu'a. Yawwa sifi kai kuma Allah ya baka lafiya. Allah sa ka fara ne. Yawwa al'umma mun ga bude idonmu. Mu yanzu ba ni ka kuma ce ni yanzu wallahi ba na tsoron mutum. Na rantse da Allah ba wani mutum ba wanda nake tsoro sai Allah. Na rantse da Allah ba wanda nake tsoro sai Allah. Amma sharar din bidiyon nan idan an gan shi wanda ya ci karo da shi ya je mana duk inda yake so ya je. Yan social media musamman da ku nake, mun ga kula da wanda ya dace da wanda abu ya same shi, mun ga jajircewa a kansa. Daga naku DK Making Baf. Yawwa mun gode.